namiji dan durin uwa ne, namiji ba dan goyo bane ba. Idan ya ka hannu ya ce zai mare ki, yana marin ki, yana saukewa ki dora. Yana zagin uwarki ki zagi uwar shi, yana zagin ubanki ki zagi uban shi. Ni na gaya miki duk abin da ya miki ki mishi. Ni na saka a rayuwa. Mike, come here. Wanda ya fuskanci da ubanta take yayi min like dan Allah. Masu yin frank a dinga sanin kalmomin da za a dinga fada. Wannan ba wasa bane, kin ce namiji hasali kuma baban kima namiji ne, kinga har da shi kenan. Wannan kalmar bai dace ba gaskiya. Allah ya ba mu ikon gyarawa. Allah ga baiwar kananya. Allah karka bata damar yin aure ta mutuwa haka. Amen ya Allah, har dubanki ko Maza alkhairi ne. Allah ya hada ki da ni idan kika aure ni, zaki ci durun uwarki kuwa har da babanki jaka karuwa. Haka uwarki take yi da babanki fa har da ubanki kenan shegiya mahaukaciya. Allah ya sa ubanki yana raye domin ya girbi abin da ya shuka. Allah ya isa wallahi insha Allah ba za ki auru ba ko kin yi aure sai kin lalace. Arewamic Studios, I have nothing to say. Wanda ya yarda mata suna bada irin wannan gurguwar shawara ta hasada inin like. Kai wannan ba hudu bar arziki bane, babanki ne number one. Yar wahala yaka babanki ma ba dan goyo bane. Allah ya isa wallahi insha Allah ba za ki auru ba ko kin yi aure sai kin lalace. Tubanki ne number one shaigiya, amma wannan ba ta san hanyar Islamiya ba. Yara ce gidansu ba tarbiya, gaskiya baki da tarbiya ko da komedi ne. Hadda ubanki duk wani mata ce da rayayye a danginku. Allah ya tsine masa albarka. Inna lillahi rinku ne ke kashe ma mata aure wallahi, kuma kin zagi Maza gashi ke ma mahaifinki namiji ne, kin ga har da shi kin zaga. Ai wannan lallayar wahala ce. Kai jama'a ubanta da uwarta suna jama'a na Zagi ba tarbiya to kullum ana titi. Shegi ya yarbala jauka wawai ya kamara tarbiya. Allah ka raba mu da haihuwar asara. Babanki ne fa na farko yar wahala. Wannan ta ga wahalar da babarta ta sha a gaban idonta. Kuskun uwar babanki dadinta ma har da ubanki. Shegi ya lanan nan ya duk yadda ka yi ma yar zina ce. Har da babanku haka warki taki da babanki fa har da babanki. Ubanki dan duri uwa har da babanki ma kenan, har mahaifinki ma tsinanne ne kenan a idan. Daga tabi hudu ba da aka yi mata da oka sai mu rabu ba da ole ne ba. Insha Allahu miji ko dan iska ba za ki samu ba, har da uban uwarki ko. Allah ya hada ki da ni idan kika aure ni, za ki ci durun uwarki kuwa. Daga gani ubanninta da yawa, waranda suka sadu da babar tashi ya safa da mani ubanninki nawa, amma har da ubanki ko. Wannan fada maso take dan uba da kungiyar da barawa. Duk wanda ya yarda shegi ya ce bata da uba yayi min like. Haka ta ga babanta yanayi, shegi ya mai warin gindi. Ubanki ne number one, to fa karki manta babanki namiji ne fa ke madurin uwarki. Har ubanki ya rubura uba, shegi ya karuwa ke da manyan zina ce babanki shima dan zina ne ina ga mamanki. Wannan ba daidai bane. Allah ya sa aiwa yarki haka ya rakuya. Babanki ne number one.